saboda haka ƙasanmu ce, mu tausaya wa kanmu, mai kwalin kanmu into order da mu da shugabanninmu, mu tsaya mu alkinta abin da Allah ya bamu, mu gyara abin da Allah ya bamu, mu yi amfani da abin da Allah ya bamu. Ka je asibitoci za ka ji tausayi, za ka ji tausayi, za a zo a yi accident fa, a je asibiti allurar anti-tetanus babu. Akwai lokacin da accident ya faru muka je wani asibiti, wallahi sirinji babu, kuma shine babban asibitin da zaka iya dike kan babban titin da zai iya kawo dauki idan aka yi wannan abin nan din bai cici lafiyar al'umma. Idan ka ce wannan takaicin za a yi ta faɗa, a yi ta karantowa, a yi ta waye, ba zai ƙare ba. Amma magana ce ta mu ɗin dai mu ne, kuma wannan ƙasar da muke gani ba mutum ɗaya ba ne ya lalata ta, ba mutum biyu ba ne suka lalata ta, ba masu mulki ne kaɗai suka lalata ta ba 'yan kasuwa ne kaɗai suka lalata ta ba talakawa ne kaɗai da sarakuna suka lalata ta ba. Mu ne collectively muka haɗu muka lalata ƙasanmu, kuma in dai muna son ta gyaru collectively za mu haɗu mu gyara ta. Kawai abin da ya zama cewa ana kallon mahukunta saboda su suna da ƙari na ƙarfin iko da mulki, saboda shi ɗan adam wani akan haɗa shi da Allah ya yi, wani kuma sai ya ji kwal a bayan shi sannan zai yi. Shi yasa ku kalla salo na alƙur'ani mai girma, ba salon da ƙur'ani bai zo mana da shi ba. Ina fatan muna gane. Saboda haka yana da kyau mu gyara, mu alkinta. So kun ga akalla yanzu abin da za mu fa'idanta da shi a cikin wannan ayar shine abin da ake kira al'amnun nafsi. Al'amnun nafsi shine me? Shine spiritual, ana kiran shi spiritual security. Wanda ta hanyar shi ne ake samun duk wani security. To yanzu shi Allah maɗaukakin sarki yake ɗora mana al'amnun nafsi, ma'ana spiritual security. To shi kuma al'amnun nafsi shine ya zama cewa kowa a cikinmu yana da shi, ni ina da shi, kai kana da shi, shi yana da shi, ita tana da shi, su suna da shi, mu muna da shi. To ta ina ake samun shi? Ta hanyar imani da Allah da kuma kare haƙoƙin mutane, karka zalunce su. To idan ina da shi, kana da shi, tana da shi, suna da shi, muna da shi, to yanzu community ya zama yana da security kenan. So yanzu mun samu social security kenan. A ƙarƙashin social security, food security zai fito, economic security zai fito. Wane ne security? Duk wani nau'i na security initially daga wannan spiritual security din. To wannan spiritual security din shine muka rasa. Shine muka rasa, kuma ga Allah yana tallata mana. Ta yaya za mu same shi? Ta hanyar imani da bin dokokin Allah. Da mun bi wannan gabar, to spiritual security zai samu. Societal security zai samu, social security zai samu, economic security zai samu, food security zai samu, kaza security zai samu. Sai kaga al'amuran mu sun zo sun gyaru. Saboda haka shi sa Allah ya ce alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Aran ma sai Allah ya ce wa tilka hujjatuna Ubangiji ta'ala ya ce wa tilka hujjatuna, waɗancan abubuwa da kuka ji su ne hujjojinmu. Atainaha Ibrahima ala qaumihi, wacce muka bawa annabi Ibrahim akan mutanensa. Allah ya ce ita ce hujjanmu wacce muka ba annabi Ibrahim akan mutanensa. Sai Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha. Ba shakka muna ɗaukaka darajar wanda muka so a cikin bayanmu. Inna rabbaka hakimun alim, lalle ubangijinka mai hikima ne kuma masani ne. Mai hikima ne, yana sanya komai a gurin da ya dace. Allah ya sanya wannan annabtar akan annabi Ibrahim saboda annabi Ibrahim ya dace ya zama annabi. Annabi Ibrahim ya dace ya zama jagora a cikin al'umma. Wannan hikima ce ta Allah.
to kun ga wannan shine hujjatuna. Ai waccan hujjojin da annabi Ibrahim ya kafa musu lokacin da yake ta munazara da su cewa wannan wata kun ce shine ubangiji, to ya za a yi ubangiji ya zanto ya fito ya tafi? In kun ce taurari ne, ya za a yi taurari su fito su tafi? In kun ce rana ce, ya za a yi? Allah ya ce waɗannan dalilai da waɗannan hujjoji da annabi Ibrahim ya yi defeating ɗin mutanensa da su, Allah ya ce hujjojinmu ne da mu muka bashi su. Allah ne ya bashi aran tunani da hankali ya gano don ya defeating ɗin mutanensa ko za su dawo kan tafarki madaidaici. Ina fatan mun gane. Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha. A nan gurin malamai makarantan alkur'ani, masana alkur'ani suka ce an karanta wannan darajatin da faduwar kisra kamar yadda muka ji, an kuma karanta ta da kisra daya, da yaqub da asim da hamza da kisa'i da khalaful ashir sune kufiyun kenan ko arama, sune suka karanta narfa'u darajatin man nasha'u. Da imamu nafi' al-madani da ibnu kathir al-makki da abu amr al-basri kenan, su kuma su ne suka karanta narfa'u darajati man nasha'u. To kuma kowace a nan gurin in ka tashi akwai fassarar da za ka yi mata. Wannan shi ake ce ma taujihul qira'at. In za ka yi fassara za ka kalli kowace ƙira'a ka fassara ayar daidai da ta zo a cikin ƙira'ar. In ka ce narfa'u darajatin man nasha'u, darajatin a nan gurin zarf ce, akwai abin da muke cewa a larabci zarfu zaman ko zarfu makan, ko kuma ta zama a'a ta ɗauki wa'annan kasrorin ne amma kuma mansub ce a ala naz'il khafid da ake cewa, sai a ce narfa'u man nasha'u ila darajatin, muna ɗaga wanda muka ga dama zuwa matakai na rayuwa da darajoji daban-daban, shine darajatin man nasha'u. An gane ko? Ma'ana narfa'u man nasha'u darajatin, ma'ana ila darajatin, muna ɗaga wanda muka ga dama zuwa matakai na rayuwa da darajoji mabambanta. Narfa'u darajati man nasha'u, muna ɗaga martabar wanda muka ga dama. Akwai bambanci ko? Muna ɗaga martaba da darajar wanda muka ga dama, da kuma muna ɗaga wanda muka ga dama zuwa matakai da darajoji mabambanta. Ina fatan mun gane. Shine malamai suka ce darajar ilimi da darajar aiki da ilimi da darajar kira zuwa tafarkin Allah. Kun ga ba su kawo mulki ba, ba su kawo kuɗi ba, saboda wannan ita ce haƙiƙanin daraja. Allah ya sanar da kai shi, ya kuma baka ikon bin shi, ya kuma baka ikon kira zuwa tafarkin shi. Wallahi wannan ita ce daraja. Idan da akwai darajar da ta fita da Allah ya ba annabi Ibrahim, ba ita zai ba shi ba. Idan da akwai darajar da ta fita da Allah bai ba annabi Musa wannan darajar ba, sai ya ba shi wata. Idan da akwai darajar da ta fita da Allah ba ita ya ba annabi Isa ba, da Allah ba ita ya ba shugaban talikai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Waɗanda suka yi imani a cikinku Allah yana ɗaga matsayinsu, amma fa waɗanda suke da ilimi na addini kuma a cikinku matsayinsu ya zarce wannan. Shi yasa lokacin da za ka yi faɗa da darajar mutumin da Allah ya sa mutumin arziki ne, malami na addinin musulunci, ka zauna kana ci masa mutunci, to kana faɗa ne da darajar da Allah maɗaukakin sarki ya yi, kana faɗa ne da martabar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ina fatan muna ganewa. Inna rabbaka hakimun alim. Sai Allah ya ce ni, wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuhan hadayna min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas
ubangiji ta'ala ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa yaqub mun yi kyautar ishaqa da yaqubu lahu ga annabi ibrahim alaihi salatu wassalam. za mu fassara wa'innan annabawan, za mu ba ƙarin bayanin da yake ciki sai gobe. sai Allah ya ce kullan hadaina, dukansu mun shirye su tun daga kan annabi ibrahim, annabi ishaq, annabi yaqub. wa nuhan, haka nan mun shiryar da annabi nuhu min qablu, tun kafin annabi ibrahim da annabi ishaq da annabi yaqub, domin yana gabansu. wa nuhan hadaina min qablu, sai Allah ya ce wa min zurriyyatihi, daga kuma cikin zuriyarsa, ma'ana akwai waɗanda su ma mun shiryar da su daga cikin zuriyarsa. wannan zuriyarsa ɗin wasu ce zuriyar annabi nuhu, wasu ce zuriyar annabi ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa min zurriyati, ma'ana daga cikin waɗanda muka shiryar cikin zuri'arsa shine me Dawud, akwai annabi Dawud, wa Sulaiman da annabi Sulaiman, dawa wa Ayyuba da annabi Ayyuba, wa Yusufa da annabi Yusufa, wa Musa da annabi Musa, wa Haruna da annabi Harun. Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin, sun kyautata kuma mun yi musu sakamakon kyautatawar, kuma haka muke kyautatawa duk wanda ya kyautata. sai Allah ya ce wa Zakariya, mun shiryar da annabi Zakariya, wa Yahya, mun shiryar da annabi Yahya, wa Isa, mun shiryar da annabi Isa, wa Iliyasa, mun shiryar da annabi Iliyas. Allah ya ce kullum minas salihin, wa'innan fa dukansu suna cikin nagartattun bayi. sai Allah ya ce me wa Isma'ila, mun shiryar da annabi Isma'ila, wal Yasa'a, mun shiryar da annabi Al-Yasa, sunan shi kenan, wa Yunusa, mun shiryar da annabi Yunusa, wa Lutan, mun shiryar da annabi Lutu zuwa tafarki madaidaici shi ba. Allah ya ce wa kullan, dukansu faddalna alal alamin, mun musu ɗaukaka, mun fifita su akan sauran talikai, saboda dukansu annabawa ne. shine sai Allah ya ce wa min aba'ihim, ko wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim na'am wajtabainahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim. Allah ya ce wa min aba'ihim, sannan mun shiryar da wasu daga cikin iyayen waɗannan da muka ambata. wa dhurriyyatihim, mun shiryar da wasu daga cikin zuri'ar waɗannan da muka ambata. wa ikhwanihim, mun shiryar da wasu daga cikin ƴan uwan waɗannan bayin Allah da muka ambata muku. Allah ya ce wajtabainahum, mun zabe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, mun shiryar da su zuwa tafarki madaidaici. zalika hudallah, dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Allah ya ce wannan ita ce shiriyar Allah, ita ce shiriyar Allah wadda mallakar Allah ce, yahdi biha man yasha'u min ibadihi, kuma yana kyautatta ya shiryar da wanda ya ga dama da ita cikin bayinsa. Allah ya ce waɗannan annabawan 18 da muka lissafo muku, ku ƙara da iyayensu da suka shirya, ku ƙara da zuri'arsu da suka shirya, ku ƙara da ƴan uwansu da suka shirya. Allah ya ce wallahi su kansu da za su yi shirka sai na lalata aikinsu, ji Allah. Ku duba, bayan Allah ya gama kamba masu, ya gama nuna mana matsayinsu, amma don Allah ya nuna mana girman shirka, Allah ya ce su kansu duk wannan matsayin da kuka ji, da a ce duk da Allah ya ba su kariya, ba abin da ya same su irin wannan, amma ana so ka ji girman abin ne. Da a ce za su yi shirka, Allah ya ce la habitu anhum ma kanu ya'malun. ina fatan mun gane. Sai Allah ya ce ulaika alladhina hada Allah, ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi qul la as'alukum alayhi ajra in huwa illa dhikrun lil alamin. Allah ya ce ulaika alladhina hada Allah, waɗannan fa su ne waɗannan Allah ya shirya. Ma'anan kana neman masu shirya da certificate da lasi, Allah ya ce to ga sunan duba su. Mun tsallake hada. أولئك الذين
بل ليسوا بها بكافرين. lallai mun tsallake babba aya a rama